ina so ku yi amfani da wannan wasan da za ku buga ku tayar da fitina a cikin makarantar. Kada ku damu da adadin mutanen da za ku shege, ni zan ji da komai. Wanne yaro ne wannan? Ku ɗebi zara ta 200, ku je a saro min kansa. Aladu ne suke fita farauta a rukuni, ita kuwa damusa ita kadai take fita. Ku zo! A ɗaiɗayanku ko a dunkulenku. Waye wannan ɗin? Iya labai hidin nan gidan ƙanina ne daga garin Dali ya zo. Kowane ne wanda yake aikata wannan shege-shegen wanda ya san sirri na ne kuma na tabbata yana anana da jikina. Waye? Ki haƙuri da abin da nake aikatawa, bana da wani zaɓin ne sai wannan. Komai ka aikata daidai ne yaro na a lokacin yaƙi da a lokacin soyayya. Kwanton Bauna! I love you, Tina! Kwanton Bauna! Sabon kapsa daga masa barbada yana nan tafe. Bayan nishadantar da ku da faranta muku zuciya da muka yi wajen sheke kallon shahararren fim din nan yaro mai giwa. A wannan karan ba mun zo muku da makamancinsa. A salo na bunƙasa da kaiwa makwara a nishadantarwa. Salon kafce ne da yake bayyana jarumta da kuma jajircewar wani namijin giwa. Wai kadan ya gya wannan ɗime mai giwa da kake yawo da ita, wai menene sunanta ne? Samanja. Samanja namijin giwa. Sabon kafce daga kamfanin Sultan masu barbada. Manja namijin giwa. Manja namijin giwa. That was a good headline.